Girki fa ka tafi. Amma ka ce sai zuba kake yi. Kuma yunwa nake ji. Kai da wa kuke hira? Wai menene ne? Jibirin ne fa, jibirin abokina. Yanzu kai da ka sauka yin abinci. Me kuma ya kawo jibirin gidan nan? Da shi muke magana. Kin ce miyar kuka kike so? Shi ne na kirawo shi ya bani shawarar ya ake tsaye da ruwan miyar kuka. Ba wani abu bane. Ashe duk ƙarya banza ce, ka ce min duk gidan ku gadon abinci ku kai, kun iya girki, kowa ya iya abinci. Ashe baka iya ba. To ai wannan na daban ne ai ba irin wancan bane, wannan na daban ne. Yanzu dai ka san me? Ni fa Jibrin nan gaba ɗaya ba na son ya dinga zuwa gidan nan. Kawai dai na zuwa mana gidanmu. Jibrin ɗin? Abokina ne fa. Abokin ka ɗin kawai dai na zuwa. Abokin arzikin nawa, abokin shawarar nawa, duk wata sana'ata da wani harkoki na gaba ɗaya fa da Jibrin ake yi. Ta yaya za ki dinga faɗan irin wannan a kansa? Ki ce yanzu kai a rabu da shi ya daina zuwa gidan nan.